Assalamu alaikum. Ruwan Zamzam shine ruwa mafi daraja a ban ƙasa. Asalinsa an fitar da shi domin annabi Isma'ila ya sha, sannan da annabi zai je Isra'ila shi aka wanke zuciyarsa. Malam Ibn Qayyim Azadul Ma'ad ya ce ya shigo Makka ya samu larurar ciwo, ya shagala da shan ruwan Zamzam. Allah ta'ala ya bashi baraka, sai ya tufa Fatiha akai ya sha, sai Allah ya warkar da shi. Haka Albani a cikin silsila ya ce ya taɓa samun larura, shi ma ya sha ruwan Zamzam, Allah ta'ala ya warkar masa da wannan larura din a cikin silsila. Haka manyan malamai, wani ya sha ruwan Zamzam da niyyar Allah ya bashi ilimi, wani ya sha da niyyar Allah ya raba shi da kishirwar duniya da lahira, wani ya sha da niyyar Allah ta'ala ya yi masa ciwo. Sannan duk mutumin da ya dauki ruwan Zamzam ya tofa Fatiha a ciki ya sha, Allah zai warkar da shi daga kowane ciwo. Ma'u Zamzam lima shuriba lahu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Haka zamu ga alhazai nan kowa ya shagala da shan ruwan Zamzam, da fatan Allah ya amsa mana, Allah kuma ya biya mana bukatunmu na alheri. Allah ya sa mu dace, Allah ya kuma ya karɓi ayyukanmu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Yawa, yana shahada ni ruwan Zamzam.